ga me waliye ma yanzu yayi aure. Amarya Maryam ta da shi Allah ya bar ku tare, ga Mustapha me waliye dalilin abun ta Maryam yau zai yi aure. Amarya batun mu fata Allah bar ku tare, na TUST ta waka ta aure. Amarya ke da murna Allah ya kaddara, Mustapha me waliye angon Maryam yau biki. Yau sun yi aure dan ya ruwa zai rikide man gyaɗa. Maryam da Mustapha yau sun yi aure, su ya baka to ba kai bayan wandida. Waliyai Maryam yau sun yi aure, yau da Maryam gashi a yau ana biki. Maryam da Mustapha yau sun yi aure.